An kama wani ɗan shekara 20 bisa yunƙurin baiwa ɗaurarru tabar wiwi a cikin biredi a Kano. Hukumar kula da gidajen gyaran hali reshen jihar Kano ta bayyana cewa jami'anta da ke aiki a gidan gyaran hali na Gauron Dutse sun cafke wani matashi bisa yunƙurin bada tabar wiwi ga ɗaurarru a jihar. An ba da umarni a mika wannan matashin ga hukumar NDLEA domin zurfafa bincike sannan kuma a gurfanar da shi a gaban kuliya. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Gurɓatacciyar iska ta cika jihar Adamawa. Gwamnati ta yi kira ga mazaunan jihar da su yi amfani da face mask sannan kuma su ɗauki duk wasu matakan kariya daga wannan gurɓatacciyar iskan. Ta ƙara da cewa yanzu yanayin da ake ciki ba na sanyi ba ne kawai. Wannan gurɓatacciyar iskan tana iya haifar da haɗari ga lafiyar mutum kamar raguwa wajen aikin huhu, sannan wasu cututtuka da suka danganci numfashi, kumburin hanci, kumburin idanu da maƙogwaro da dai sauransu. Sannan kuma ta yi kira ga iyaye da su kula da 'ya'yansu da kuma tsofaffi. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Na wallafa bidiyoyi na garkuwa da kai guda 5 a shekarar da ta wuce in bai fi ba. Yanzu garkuwa da kai ta zama kamar wani abin alfahari ko kuma in ce ruwan dare. A yanzu haka 'yan sanda sun kama wata 'yar shekara 18 da ta yi garkuwa da kanta. Ta yi garkuwa da kanta tare da taimakon mutane 11. 'Yan sanda sun ce ta buƙaci kuɗin fansa miliyan 10, inda suka ce sun fara bincike a hankali suka gane cewa ita ta yi garkuwa da kanta. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Duk wanda bai kai shekara 16 kamin 30 ga watan Satumba na 2026 ba, hukumar JAMB ta sanar cewa za ta fara sayar da fom na UTME da na Direct Entry 26 ga watan Januwari sannan a rufe 28 ga watan Fabrairu na 2026. Sayan EP na UTME zai fara ranar Litinin 19 ga watan Januwari zuwa 26 na watan Fabrairu. Ga masu Direct Entry kuma da sayan fom da EP zai fara 2 ga watan March zuwa 25 na watan April. Jarabawan UTME kuma za a fara ta 16 ga watan April zuwa 25 ga watan April. Kar ku manta ana jarabawan gwaji. Jarabawan gwaji kuma za a yi ta 28 na watan March. Sai dai mu ce Allah ya ba su sa'a. Abin al'ajabi baya ƙarewa. An kama wani aku da ke sanar da 'yan fashi idan 'yan sanda sun zo kama su. Da alamun haka 'yan fashi suka horar da wannan akun. 'Yan sanda sun shiga wani unguwa a ƙasar Brazil, inda wannan akun ya dinga ihu yana sanar da 'yan fashi su gudu ga 'yan sanda nan sun zo su kama su. An kama akun amma a halin yanzu an aika da shi gidan zoo, inda zai ci gaba da samun kulawa sannan kuma zai yi rayuwa kamar sauran 'yan uwansa. A ranar Juma'a ne wata kotu ta sallami wata mata da ake zarginta da kashe kishiyarta. Tun farko lauyan masu gabatar da shari'a ya shaida cewa 6 ga watan Fabrairu na 2019 wannan matan ta buga wa kishiyarta wani abu a kai wacce ta yi sanadiyar rasuwarta. Kotu ta kira shaidu guda 7 ciki har da mijinta, inda kuma alƙali ta ce ba su gabatar da ƙwaƙƙwaran shaidu ba, inda kuma ta ce shaidun da suka gabatar cike take da rauni da kuma saɓani. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. 'Yan biyu maza sun rasu bayan awa 24 da musu alluran rigakafi a Legas. Uban 'yan biyun ya bayyana cewa ana gama musu allura jikinsu ya mutu.